Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na wallafa wani bidiyo jiya akan wata mata wacce da Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira suka sa ta a cikin wani yanayi wanda a yanzu haka tana neman taimako. Sun zalunce ta kwarai da gaske kuma sun bakanta mata. A karon farko Aisha Humaira ta yi abin da bai mun ba ko bai mun dadi ba. Wannan dan iskan mutumin ya dade yana ci maku mutunci. Yana cin zarafin ku, yana shiga gonar da ba ta saba, yana kazafi da kage. Kun zira masa ido kun yi shiru. Ba don komai ba saboda bai kai a kula shi ba. To amma yanzu ya shiga wani shafi da ya kamata a ci kutamar ubansa. Jama'a, kun gani ko? Wannan Daudan fa mutumin banza ne. Yanzu wannan amaryar mijinta ma bai taba ta ba. Amma kai ka zo kana taba ugunta, kana mika mata kuɗi. Wato kana fakewa da ka zo mika mata kuɗi ne yasa ka taba ugunta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na wallafa wani bidiyo jiya akan wata mata wacce da Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira suka sa ta a cikin wani yanayi wanda a yanzu haka tana neman taimako. Sun zalunce ta kwarai da gaske kuma sun bakanta mata. To, da nayi wannan bidiyo akwai karnukan Rarara da suka fito suka yi maganganu. Abin da yasa bazan kafe hotunan su ko bidiyoyin su na wayannan karnukan ba, kun san ana duba level ai. Ni yanzu a yadda nake, in dai har zan kafe wani wanda bai kai ni matsayi ba, ma'ana irin wanda da yake ƙasa da ni, a shekaru na girme shi, a rayuwa na fi shi, ilimi na fi sa, bude ido na fi shi, ƙarfi, farin ƙarfi na fi shi. Kun fahimce irin mutumin da a ce ka fi shi komai a rayuwa. Kun ga idan ka ce zaka biye mar kuma kai yanzu ba gaba ka ci ba ka ci baya. Shi yasa ba zan kafe su ba. A cikin maganganu da wayannan karnukan Rarara suka yi, akwai wani yaro da naji yayi magana ya ce wai abin da yasa ba Rarara da Aisha Humaira ba su taimaka wa wannan matar ba, wai saboda idan suka bani kuɗin, ni azzalimi ne, idan suka bani kuɗin da bata ba zan bayar ba. To waye gaya muku cewa ni za a ba wa kuɗin? Ai ba ni za a ba wa kuɗin ba. Su fa suka bani numban ta fa. Aisha Humaira billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah zan tsaya a gaban Allah. Aisha Humaira ita ta tura min numban matar ta text message. Ai ban san matar ba. So idan taimako ne, ni kuma ni ai bana ciki. Matar za su taimakawa ai. Ni kuma me hada ni da kai? Gaskiya mutanen nan ni wallahi mamaki ba kuke bani wallahi tallahi. Haka nayi wa malam na ta'ala bidiyoyi wanda shugaban kasar Niger Chani Abdurrahman Chani ya dauki kudade ya bawa malam na ta'ala, kuka fito kuka ce wai a wannan gabar aka bani mota, wai kuka fito kuka ce wai da wannan kudin malam na ta'ala naje na sayi mota. Malam na ta'ala fa da bakin sa fa, da bakin shi ya faɗi account number sa, mato na mato ya ambata da bakin shi, sannan kuma ga matarsa akan shi. Ni me haɗi na da dukiyar malam na ta'ala? Amma saboda bakin ciki da hasada da kyashi da rashin rabo, ko ka wuta da mutane tam, to marasa rabo kenan, kuka ce wai da kuɗin malam na ta'ala na sayi mota. To yanzu ma wannan matar wai idan Rarara ya bani kuɗin wai zan cinye. To ni me haɗi na da matar? Na san ta ne? Ku kuka haɗa ni da matar fa. Ko yanzu idan kuka yi niyan taimakawa wannan matar, wallahi za ku taimaka mata, ma ni ban sani ba. Me haɗi na da matar? Billahi la ilaha illa huwa, ba abin da na tsana a rayuwata ma irin na cewa zan taimakawa mutum na faɗi account number na. Allah ya kiyaye. Ni zan taimakawa wani wanda cewa a sa account number na? Allah ya kiyaye wallahi tallahi. Allah ya rufa asiri, Allah ya sa ku gane gaskiya. In dai Rarara kai ne zaka fito a Najeriya ka ce mu fito mu zaɓi wane mutumin kirki ne mai nagarta ne, kai dan zamu fara dubawa waye kai. Shine farko. So da wannan nake cewa al'umma, karnukan Rarara ku sani, ni ba wai ban san me nake ba, na san me nake yi. Yawwa, in za ku taimaka mata, ku taimaka mata. In kuma dama matsiyata ne ku, mun san matsiyata ne ku ai. Duk abin da za ku yi sai dai ku yi a social media. Wallahi dan duniya ta gani ta ce Rarara yana taimako kai. Wallahi Rarara yana taimako. Kun ga yadda yake rabar da buhun shinkafa, kun ga yadda yake kaza, kun ga yake kaza, shine dai media. A hakan ma kudaden yan Kannywood, duk abin da Rarara kake samu da kudaden yan Kannywood ne yayi.
tunda duk abin da zaka je a baka on behalf of Kannywood ake baka, ba wai kai kadai ba, kai din banza duk mun sani. Yan fim din na gashi su Alinu su Alijita su Adamu Zango dukka kallon ka kawai suke yi wallahi tallahi, me ba mu sani ba. So saboda haka idan har ku ba macuta bane ku taimaki matar da kuke so ku taimake ta, kuka yaudare ta, amma ni bana ciki. Ni me zai sa ku bani? Na rantse da Allah na fi karfin abin da za ku bani. Wallahi Allah ya rufa min asiri, alhamdulillah. Wallahi na fi karfin abin da za ku bani wallahi. A karan farko Aisha Umair ta yi abin da bai mun ba ko bai mun dadi ba. Wannan dan iskan mutumin ya dade yana ci maku mutunci, yana cin zarafin ku, yana shiga gonar da ba ta saba, yana kazafi da kage. Kun zira masa ido kun yi shiru, ba don komai ba saboda bai kai a kula shi ba. To amma yanzu ya shiga wani shafi da ya kamata a ci kutamar ubansa. Ya mutumin da ya taɓa personality ɗinki ya shiga sabgar mijinki da aurenki yake nuna kamar mijinki yana kai ki gurin da bai dace ba, ana abin da bai dace ba, wai ki ɗaya kira ba shi wa'adin sati ɗaya ba hajiya. Kai kuma ba na dan bura ubanka, tunda kai ba ɗan halaka bane, baka san darajar aure ba, ba a haife ka ta hanyar Allah ba, ba a haife ka ta aure ba, baka san sunna ba, baka san darajar komai ba. To a wannan lokaci ya kamata ka gane cewa Allah ɗaya ne a ci uwarka, tunda kai jaki ne, daƙiƙi ne, banda kai dabba ne. Uwarka bata baka tarbiya ba, gidanku babu tarbiya, ana magana kana magana cewa mijinta yana kai ta gurin da ake abin nan, wa iyaz billahi. Taran dai hauka ne ko dan kashi dogi doga ka zo su karbace ka, sun gano cewa ƙarya kake yi, an ƙi ka zo kana wannan magana, tunda kai dabba ne, jaki ne. Ban taɓa sauraron ka ba tunda kake jahilcin ka, saboda ni gani nake kamar in na kula ka ƙara ma tarin din zan ka kai kenan, kuma kai jaki ne, kowa ya san dabba ne kai, ni ko ta yanzu ina kula ka. Amma a wannan kan ya kamata a ci uwarka, ya kamata ka gane cewa kai ba kowa bane ba a media, in ma kai magana ba ta kai matsayin kowa ba, saboda jahilci yana damun ka. To bari ka jin gaya maka, wallahi wa'adin sati ɗaya nan ma gaibi ne, ba sati ɗaya aka baka ba, mu ba mu baka sati ɗaya ba, ajiya mun janye, wallahi sati ɗaya nan gaibi ne. Ka jira za ka ga sakamakon abin da zai biyo, wallahi sai kai da na sani da baka taɓa yi ba, tunda kai dabba ne kuma jaki ne, ko za ga matakin da za mu ɗauka insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a kun gani ko? Wannan Daudan fa mutumin banza ne. Yanzu wannan amaryar mijinta ma bai taba ta ba, amma kai ka zo kana taba ugunta, kana mika mata kuɗi. Wato kana fakewa da ka zo mika mata kuɗi ne yasa ka taba ugunta. To gaskiya ba za mu lamunta ba, tunda kai ka riga da ka saba kai mutumin banza ne. Ha kwanaki ka auri Aisha Umaira, ka ɗauke ta ka kai ta wajen manyan mutanen nan, suka yi ta tattaba ta, shugaban kasar ma ya taba ta, ai kowa ya ga bidiyon. So saboda haka mu ba za mu lamunta ba. Da wannan nake kira ga wato Daurawa da farko, yes, shugaban Hizba da kuma Abba El Mustafa. Tabbas Abba El Mustafa kwanan nan ka kama mai wushirya da wannan yar guwadan nan, yar guda daya, akan suna taba junansu. To ga wannan kolon, ga wannan katon kwarton, shi ma ya kamata a tuhume shi. Wannan ita ce adalci. Idan kuma kuka yi amfani da shi wani ne kuka ki kama shi, to gaskiya in dai haka ne babu adalci. Yawwa Abba El Mustafa ka tashi ka tsaya akan wannan lamari, ga bidiyo nan, ga bidiyo nan, ga bidiyo nan. So saboda haka ba zai yiwu ba. Adalci ɗaya ne. In dai har zai ci gaba da taba amare, zai ci gaba da taba mutuncin matan aure, yana taba su a social media ko kuma a gaban duniya a video, to wallahi tallahi mu ba za mu lamunta ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawwa wato wannan rayuwar ba, babu waɗanda suke moran rayuwar nan irin mutanen da suke taimakawa al'umma, irin mutanen da suke da tausayi a cikin zuciyarsu, irin mutanen da ba su ɗauki duniya a bakin komai ba. Na rantse da Allah. Jama'a, kamar yadda muke gani, wannan ya mutu aje abin ne, wancan ta mutu aje abin ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ma haka yanzu an jima gobe za mu mutu aje abin ne mu. Wallahi kun san abin da yasa ne wannan maganar? Kun san kwanakin baya, kwanaki can akwai bidiyon da nayi akan Aisha Humaira da kuma shi Dauda Kahutu Rarara.
akwai wata baiwar Allah da ita Aisha Humaira ta kira ni a waya akan za su taimake ta, ni ban san ta ba. Suka ce akwai wata baiwar Allah a Maiduguri sun ji labari tana buƙatar taimako, na je na yi bincike. Ai kowa ya ga bidiyon, na tabbata mutane da yawa sun ga bidiyon. To wannan mata wanda suka yaudare ta, ni ma suka yaudare ni, suka ci amanarta, suka ci amanata, wanda wata shari'a dama sai a lahira. Kuma babban abin da yake bani mamaki, duk lokacin da na fito na yi magana akan Dauda da kuma ita Aisha Humaira, waɗanda suke fitowa su ƙaryata ni sun fasan fa ba ƙarya nake ba fa. To wayannan mutanen da suke ƙaryata ni wallahi su nake tausayi. Wallahi kamar yadda zamu tsaya da su a gaban Allah akan abin da suka min, haka kuma da kuke ƙaryata ni ku rubuta ku ajiye. Gaskiya za ta yi halinta, kuma zamu tsaya da ku a gaban Allah akan case din da ku ba ku san komai ba. Na fito na yi magana kun ƙaryata ni, wallahi ba zan yafe ba. Wannan mata jama'a tana buƙatar taimako wallahi. Dan dai kawai matar ba zai yi na mata bidiyo ko kuma na ce zan saka wani account number ta ko na ba, amma tana buƙatar taimako. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah a taimaka mata. Next video da zan yi, zan nemi ko da ba ta da account number, zan yi magana. Ko na wani dan uwanta ne, zan ce ta bani account number, zan saka account number ta. Dan Allah a taimaka mai 5 mai 10. Amma jama'a ku sani, kun ga waɗannan, na rantse da Allah ko kun ki ko kun so, masoyansu kenan fa, ku da kuke masoyan Rarara da kuma Aisha Humaira, wallahi ba mutanen kirki bane. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ni na rantse da Allah ba mutanen kirki bane wayannan. Idan ku mutanen kirki ne a gurin ku, dan suna wa ku 5 10 kuna da akwai interest, wannan wani abu ne daban. Amma ga physical, ga abinda wato ba ni ba komai. Akwai lahira, akwai Allah.